kadai zan dauka Alhaji Kabir Daushi baya huna ga ruwa yau halin kashi ne garkuwa a gare ka Alhaji Kabir wane mutum bare dai aljan Allah sarki shi ne kai ka wanka mataka Alhaji Kabir kura ta ci yau dai kura Alhaji Kabir busa ba a yin ta da kara Alhaji Kabir ga gyada yau ake yin mara Alhaji Kabir noma kowa yayyo kusani babu taki haka ma ba shi samun komai Alhaji Kabir jama'a sun kace min gaisuwa in yi gaida da gwanin su kuce min jarmai Alhaji Kabir Alhaji dan bari yau dodon yan maza ne ku fito duk mu tattafa mai Alhaji Kabir wasa sai ga yara aka san kun san wayo gadila ta wuce da komai Alhaji Kabir inuwa ce ake hutawa ni a ganka baiti zan daɗa yin maimai Alhaji Kabir sabo yake sa a san juna Alhaji Kabir tafiya da sauri sai dai bauna Alhaji Kabir maganar ka ba ka yin dindina Alhaji Kabir sun da kai suna a makwanci arzikin ka da faɗi Allah shi ne yayi ma Alhaji Kabir sara da gatari aka yin sa ko a 'ya'yan ka ba wanda ke da rigima Alhaji Kabir balle a ce diyan kuka dai duk gari dai an shaida akwai kada himma Alhaji Kabir takamar su ce dai da kuɗi kai fa Allah ka rike shi ya sa baka fama Alhaji Kabir sarkin gida mu je har da dawa ko sarakai sai shaida akwai kada girma Alhaji Kabir mahaƙurci shine mawadaci Alhaji Kabir ya wuta ka cinye yau itace Alhaji Kabir Allah ya cire ka yau a wuce Alhaji Kabir shi fiɗa dai ta fuska aka ce ta fita barmawa ya ce min a'a Alhaji Kabir jama'a sun yi shaida matasa kai kaɗai ne ke ba su jarin yau sana'a Alhaji Kabir har ni ma a ciki kyautar gaje da kai min da ita yau nake yin sana'a Alhaji Kabir arziki in ya zo ma a gida daga hannaye gun Allah kai addu'a Alhaji Kabir tambaya suke suna wane ne dan fari da kundi yayi gadon sa'a Alhaji Kabir tafiya mai kyau a yi ta da gwani Alhaji Kabir a gare mu ba ka sa mai rauni Alhaji Kabir ciwon mu kai ka ba mu magani Alhaji Kabir wane amala ko dai jaki ya jiran kayan judi ya kai su makwanta Alhaji Kabir shaho gidan shi dai ya ka kwana magana dai ya kai ne kake furtata Alhaji Kabir fannin karatu ba a magana kayi sauka bokon ma ka dirgirge ta Alhaji Kabir a can gida cikin ma ofis ko da yaushe al'umma suka yi ma fata Alhaji Kabir ka wuce kai hayewa da batun makiyanka ka bar su yau da ciwon kanta Alhaji Kabir ɗaure jikinsa da yau da ruwa Alhaji Kabir kai ka wuce da shan dai kanuwa Alhaji Kabir ribi cikinsa da yau da ruwa Alhaji Kabir angon Khadija angon Fati ga Sakina gefe duka na gaida ko Alhaji Kabir na san kun yi min alfarma ban butulci godiya ta a yau a gare ku Alhaji Kabir taimako kun yi koyi da halin Alhaji da yara duka sun gaida ku Alhaji Kabir da na zo kun yi min kyauta yau ga kuɗi mota gungu ina da yaba ku Alhaji Kabir ta silar ku yau nake shanawa yanda ku yi min addu'a zane yau a gare ku Alhaji Kabir turmin gida yake shan ɗauka Alhaji Kabir hanci yake ta shaƙar iska Alhaji Kabir ɗaci mai zaki zan ɗauka Alhaji Kabir bijimi kun ji sarkin yaƙi ko da yaushe filin daga bai yin gajiya Alhaji Kabir aikin kare ku bar shi da haushi shi fa zaki filin faɗa baya ja baya Alhaji Kabir tara baya abun da irago ba fa tsoro ba ko da yana turjiya
shi yake yin aiki, shi ɓarawo kullum gudu yake kan hanya. Maƙiyanka ko da yaushe su ne a bayanka na faɗi zan yi maimaiciya. Kyawun gida a yi shi da shi, mota bata da kayan jirgi, kaka da jika zai yin wargi. Na faɗi ko ana min gyara, alherinka da kayo ya wuce kirgawa. Taimakon dai marayu kake yi, har matasa su ma duka sun godewa. Da matazan warawa a sukul duka sun ce aikin basara ta yabawa. Da uwa har da uba almajirai gare su su ma duka sun ta yabawa. Addu'a da suke yi a gare ka sukan ce ka wuce yau da shan dai kainuwa. Damina ce uwar albarka, yaran kare suke yin fika, mata dai a bar su da daka. Karmami da yayi iska in ta zowa ita ce wacce ke yayewa. Wane kira ga yara manyan kasuwancin a gare ka suke dubawa. Sanadin yau kiran sunanka masoyanka kyauta gare da sun ka daɗawa. Ya janyo hakan sai gajiya alherinka baba gunka mun godewa. Yanayi ba shi sauya akala, wanda ya ma rana ka faɗi kai yi tunawa. Giwa ta wuce jayayya, kamshi sai gida na amarya. Da tukin tuwo ka ɗaukar wuciya. Emiruwa na dike ni ne baitukan ka ƙauna ce ta sanya ni yo. Tsoro sai garrabo yaran kare mu duba su ne an kace yau kuyo. Hajiya Zulai ina gaishe ki, addu'a ta a gare ki nake so ki jiyo. Allah Ubangiji mai kowa lafiya ce roƙon da nake gunsa. Ya zamo kafara ciwonki, inda rai ne wata ran na sani za a warke. Allah yau ina roƙonka, ga uwar marayu sai san barka.